danna like da subscribe tare da alamar kararrawa ta ce da mun saki sabon bidiyon ba za ku same shi a wannan channel ta mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda aka saba yin bidiyo mai yau insha Allah zai kasance ne akan yadda za a yi mutum ya ƙara followers a cikin Instagram. Yanzu alal misali kana so ka ƙara followers a cikin Instagram. Alal misali wannan shine application din da yake ƙara followers a Instagram na hakika na gaskiya, wato babu bogi. Wannan application in dai kai amfani da shi domin ƙara followers a Instagram insha Allah za ka samu followers ɗinka suna ta ninkuwa, suna ta ƙaruwa. Alal misali wannan shine fuskar application ɗin, za ka yi amfani da shi to yanzu za ka shigar da wannan lambobin da ka gani na sama a ciki. Gashi nan an sa 0 3 2 5. In ka shigar haka zai nuna maka login in. Bayan ka da wannan login in din, to ni na riga na yi login in din nawa, amma a ce in kai ne yanzu farko ba kai ba to za ka yi login in Instagram ɗinka, zai nuno maka kai login in din Instagram ɗinka. Bayan ka yi login na Instagram ɗinka zai buɗe maka fuska. Bayan ya buɗo maka fuskar to al misali yanzu bara ya buɗe fuskar tashi. Idan ya buɗe fuskar za ka gani kamar yace tsarin fuskokin suke. Sannan kuma idan kana da bukata ka ɗauki wannan application ɗin, ka duba cikin description ɗin mu sai ka ɗauke shi, ma'ana ka danna kan rubutun da ke kan bidiyon. Wannan rubutun da ke sunan bidiyon sai ka danna shi, za ka ga wani bulun rubutu a ƙasa domin ka ɗauki wannan application ɗin a cikin wayoyinku. Ku danna description domin ku ɗauki wannan application a cikin wayoyinku. Yanzu gashi nan shine wannan fuskar application ɗin. Yanzu in kun duba gashi nan nayi following ɗin mutane 61. Nan kuma gashi nan followers ɗina mutane 77. To yanzu alal misali a ce kana da buƙatar zaka zo ka yi yace za a yi ka ƙara followers a cikin wannan application ɗin naka, to kana so ka ƙara followers ɗin Instagram ɗin naka, to zaka yi nan ƙasa ne. In za ka yi nan ƙasa za ka danna wannan followers, ga yana sa get followers, wannan followers ɗin za ka fara dannawa in kana so ka samu kenan. Idan kuma kana so ka yi amfani da liking ne, ka ƙara liking a cikin Instagram ɗinka, to za ka yi amfani da wannan ne. To yanzu alal misali kuma kafin nan dole ana da buƙatar ce ka tara wannan coins da kuka gani na sama. Wannan coins da kuka gani na sama to dole sai ka tara shi ya taru da yawa. Yanzu alal misali kana so ka samu coins nan da yawa, to kai ma dole sai ka yi following ne, sai ka yi following din mutane. Yanzu kana so ka yi following din mutane, za ka shiga wannan from followers nan. Idan ka shiga wannan from followers nan, alal misali na danna from followers nan, to gashi nan ya nuna mun 2 coins. Dukkan wani mutum da na bi za a bani 2 coins. Idan ka ga dama za ka iya sa shi a automatic follow off. To yanzu gashi nan kamar wannan ku lura ina da 94. To yanzu idan na danna wannan alal misali gashi nan idan na yi following ɗinsa za a bani kamar alal misali za a bani zai koma 96. Kun gani ya koma 96, da 94 ne. To yanzu ya koma 96 sakamakon na yi following ɗinsa. To yanzu haka kai ma za ka dinga, in kai ma za ka sa automatic sai ka aje wayarka. Dukkan wanda ka bi za a baka coins 2. To haka kai ma alal misali kana da buƙatar a bika, to sai ka tara wannan coins din. Bayan ka tara wannan coins din sai ka danna back haka. Bayan ka danna back sai ka dawo. Abinda zaka shiga anan guraren shine zaka zo kana so ka samu followers kenan a cikin naka, to sai ka zo ka yi amfani da wannan followers din nan. Bayan ka danna wannan followers din, to sai ka sai coins din da kake da bukata. Gashi nan karanci dai shine aka ce coins 100. In ka samu coins 100 za ka samu followers 25. Haka coins 300 za ka samu followers 75. To haka dai iya adadin coins din da ka tara iya adadin followers din da za ka samu. Idan ka tara coins mai yawa to za ka samu followers masu yawa insha Allah a wannan application din. Idan kai amfani da wannan zaka samu. Haka kuma idan liking shi ma kake da bukata a wannan application din, to duk zaka samu. Abu ne mai sauki tun daga shi nan. Idan ka danna nan guraren haka shi ma zaka siya liking din, za a dinga ma liking din. Amma mafi muhimmanci shine sai ka fara tara wannan coins din. Kuma ba za ka iya tara coins ba, dole sai ka bi mutane a nan guraren. Ka shiga wannan ainihin from followers na wannan get coins from followers. To idan kai amfani da wannan zaka tara coins da yawa. Idan kun lura gashi nan ni na yi following din mutane 62, sannan kuma gashi nan ina da followers 77. Kun ga abun da riba kenan, ba wai bata lokaci bane ba. Idan kai amfani da wannan insha Allah zaka samu followers sosai. To yanzu kuma alal misali a ce baka so ka yi amfani da wannan hanyar, to za mu tafi Instagram ne direct, hanya ta bi kenan. Yace zaka samu followers, to zaka shiga Instagram. Bayan ka shiga Instagram haka kamar haka alal misali, bayan ya bude maka haka zaka tafi direct profile ɗinka. Idan ka shiga profile ɗinka, abu na farko da ake da buƙatar zaka yi a wannan gurin
shine shi za ka yi adin ɗin hotonka ne. Bayan ka yi adin ɗin hotonka a nan guraren, to ana da buƙatar dukkan wani hoto da ka yi adin sai ka yi ainihin targeting ɗin na mutum ɗaya. Idan ka yi target na mutum da yanzu gashi na danna zan yi ainihin wato adin ɗin hoto domin na yi posting. Idan kana da buƙatar a ce za ka yi posting a haka, to dole ne kana da buƙatar a ce ka yi adin ɗin hoto, sannan kuma sai yanzu alal misali shine nan wato kana so ka yi posting na hoton da kake da bukata a nan, to yanzu alal misali dole za ka zo ka zaɓi hoton da kake da bukata. Yanzu alal misali ina so na yi posting ɗin wannan ainihin wato wannan hoton na tun da ni dai ba wani abu ne zai ba, to sai na danna nan guraren. Bayan na danna wannan hoton sai na sa ga next nan a sama kun gani. Idan na danna next din nan to zai wuce. Bayan ya gama wannan processing din, ga wani guri nan za ku gani an sa target people. Bayan ka rubuta sunan da kake da bukata kai posting din da shi, yana an sa target people. Bayan kai wannan target people din, to gashi nan yace ake target people shine zaka zo ka danna kan hoton. Idan ka danna kan hoton sai ka rubuta sunan da kake so ka sa. Alal misali ina so in sa sunan Hamisu Breaker, sai na sa Misu Breaker, gashi nan ya bayyana sai na danna shi. Gashi nan wai ta wannan hanya ita ce zan yi targeting din su ɗaya bayan ɗaya. Idan na so in ƙara sai in sa kamar Adam A Zango, kamar in sa Adam A Zango, ko kuma sa Rahama Sadau, gashi nan ta bayyana. Bayan haka zan dinga sawa ɗaya bayan ɗaya, zan yinka target din su daban-daban, mutane kala-kala zan dinga target din su har na samu followers da muke so abun nan. Bayan ka gama wannan adin din shine kamar zaka danna haka. Bayan ka gama wannan haka dai zaka yi ta yi kana samun ainihin targeting na people. Bayan ka gama sai kai posting din sa. Bayan ka yi sharing dinsa, wannan hanya ce da za ka rinka samun followers a Instagram ɗinka insha Allahu. Gashi nan kamar yacce kuka gani na yi targeting din people da yawa a cikin wannan posting din da na yi. Yanzu haka wannan posting din gashi nan idan na shige shi za ku gani zai nuna mun na yi targeting din gashi na Hamisu Breaker, Rahama Sadau. To haka wannan hanyoyin da suke za ku dinga amfani da su ɗaya bayan ɗaya insha Allah za ku samu ainihin wato followers a Instagram. Wannan hanya ce mai sauki, ba wata mai wahala bace ba. In dai kuna yin targeting din mutane da yawa, musamman waɗanda suka shahara aka san su, to insha Allah za ku samu followers sosai a ciki. Yanzu ga posting ɗina nan ya bayyana. Wannan duka hanya ce da za a yi ka samu ainihin followers na kwarai. Mun gode. Yanzu Allah kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel tamu mai albarka, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku bidiyoyi waɗanda za su yi nishaɗantar da ku.